ta. PDP ta mutu sai wari take mana, al'umma mu kai ta shara mu ba mu je mu kona ta. APC gida-gida albarka yin gida. APC layi gida-gida APC mujaddada. APC mun bi tsintsiya al'umma muna fada. APC layi na gaskiya shine riba abin da. APC mun bi gaskiya mun san ita ce hakan gaba. APC layi na gaskiya ba ɗarɗar ba mu fargaba. APC ita muguwar kuwa PDP ai tai awan gaba. APC yan banda mantuwa ta san ba za mu yi ta ba. APC Yawan matafi in ka bata nemi ɗan gari. APC Yaro da turjiya ya ban ruwa ya shige mali. APC Ka shiga matsala